kwanakin baya da suka wuce an samu wani bature ya kona wata tuta ta kungiyar masu auren jinsi, ma'ana masu auren namiji mace ta auri mace. A nan hukumar ƙasar Amerika ta yanke mar hukuncin shekara 15 a gidan yari saboda me, saboda laifinsa ya nuna izgilanci ko musgunawa ga wasu al'umma da mutane, ma'ana bai kamata a kyamace su ba a matsayin su na masu ra'ayi. Amma idan kuna sane, kwanan nan yanzu haka ga wani babban abu ya faru. Hukumar kasar Faransa ita da irin 'yan kasarta wasu daga ciki sun yi batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan sama da mutum biliyan 1.5 a duniya suke mabiyan addinin sa, ma'ana addinin musulunci. Mutanen da suke bin addinin musulunci suna ɗaya daga cikin al'ummar da suka fi kowa yawa a duniya, idan ma ba su ne na ɗaya ba. Amma aka yi wannan wulakancin, sannan hukumar kasar Faransa ta fito ta nuna cewa ba za ta ba wa musulmai haƙuri ba za ta janye ba. Yanzu a matsayin ka na musulmi wani mataki ya kamata ka ɗauka? An taɓa manzanka wanda shine gatanka, wanda shine silar duk wani yancin ka da ka samu da komai da ya faru da kai a duniya nan tun daga kan kakanninmu zuwa wannan lokaci da ake. Kamar yadda muka sani, duniyar da muke ciki yanzu duniya ce ta intanet, ma'ana duniya ce wadda an ɗauki duniyar ka an maida ta tafin hannunka. Zaka iya yaƙi a ciki, zaka iya siye, zaka iya siyarwa. A kwanan baya ne hukumar ƙasar China haka aka samu matsala, ake yawan kashe musulmai a ƙasar. Mutane da yawa suka fito suna ta faɗan magana cewa ana cutar musulmai a China. Ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙwallon duniya wato Ozil ya fito ya magana a Twitter akan wannan abun. Hakan ya sa hukumar ƙasar China ta ce wannan ɗan ƙwallo ya yi wulaƙanci wa ƙasar ta. Suka ba da dokar cewa kada a kalli ƙwallon da tim ɗinsa zai buga. Hakan ya sa tim ɗinsa ya asarar kuɗi, sannan tim ɗin nasa ya ɗora laifin a kansa. Idan har cewa Ozil zai magana akan hukumar ƙasar China ta cuci musulmi, hukumar ƙasar China ta ga cewa an mata ɓatanci, ta yanke kallon ƙwallon tim ɗin da Ozil yake bugawa. Ina ga mu musulmai? Yanzu haka gashi nan duniya ta yi fushi. Kasashen mu ba kasashe ne na musulmai ba, amma kasashen musulmai alhamdulillah yanzu da yawa daga cikin kasashe an daina siyan kayan kasar Faransa. Yawan abubuwa don a nuna musu fushin musulmai akan batanci ga manzon Allah. Kasashen mu ba na musulmai bane, saboda ba musulmai kadai suke mulka ba, don haka ba zai yi hukuma ta fito ta hana abu na Faransa akan musulunci ba. Amma mu din mu kanmu musulmai ne, da haka mu ya kamata a ce mun fito mun nuna fushin mu, mun nuna bacin ranmu. Duk wani dan adam yana da hanyar da zai iya nunawa kasar da ta wulakanta manzansa bacin ransa ta kowane hanya ne, ta kowane irin yanayi. Manzana sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga wani batanci ya hana shi da hannunsa. Zaka iya hanawa da hannunka ta hanyar kin siyan kayan su, ta hanyar duk abin da zaka iya. Wa faman la yastati fa bi lisani, wanda ba zai iya hanawa da hannu ba kuma da bakinsa. Zaka iya fitowa social media ka yi magana kamar yadda muke bidiyo, ka yi rubutu, duk abin da kaga zaka iya ka yi wanda zai nuna wa mutane, ya wayar da su, ka isar da sako, ka sa mutane su gane illar batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda anan ake taba 'yan siyasa da muke so mu fito mu ta faɗa, muna ta zage-zage a social media, muna kare su. To ina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? In dai zaka sa data ka kare dan siyasa, manzon Allah shi fi cancanta a ce ka kare sama da kowane dan adam a wannan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na karshe wanda ba zai iya ba yake abin a zuciyarsa, wannan shine mafi raunin imani. Yanzu duka cikin mu kowa yana da wata hanya da wata dama, ba sai ka daina siyan kayan Faransa ba, amma kowa yana da wata dama da zai iya hukunta ƙasar Faransa ta hanyarsa. Don haka ka yi abin da in ka je lahira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ceto, ya tambaye ka me kai lokacin da aka mun batanci, ka bada hujjar da Allah ya san cewa ka bada iya bakin gwargwadonka. Kada ka zo ka ce ba zan iya komai ba, in dai ka san kana da wata dama da zaka iya, ko addu'a ko ka biya kuɗi a addu'a, ko waye ne ya kamata a ce ka fito ka nuna bacin ranka. Saboda hakan ne zai nuna wa wannan ƙasar cewa al'ummar da suke bin addinin musulunci suna da karfi, suna da ruwa. Kuma abubuwan haushi mu ne gatansu, saboda duk kasashen da suke buga abubuwa na turai, daga kasashen Asia sai na Afirka, duk nan ake kawo, saboda kowace kasa a turai tana buga abinta. Yanzu idan birika ne, Faransa ba za ta buga biro ta kai su Amerika ba, Afirka za ta yi da su da Asia, saboda mu ne ba ma buga biro. Idan shinkafa ce mu ne ba ma bugawa, idan wayoyi ne mu ne ba ma bugawa. Don haka duk kasar da ba ta buga abu nan suke kawowa. Kuma mu din da mu ne, kuma mu ne musulman, gashi suna wulakanta annabin mu, mun kasa ɗaukar kowane mataki. Daga ƙarshe don haka dan uwa musulmi, al'amarin taba manzon Allah al'amari ne mai girma. Ko da ba ka rubuta tuka a social media, wannan al'amarin ya kamata a ce ka tashi a kansa, saboda magana ake ta manzon Allah ba wai ta ɗan siyasa ba, balantana ka ce ba ruwanka da faɗan mutane. Wannan ne ta ƙuna, anan nake cewa assalamu alaikum.